Allah sarki rayuwa, an ce yayin da wani yake gudun ka sannan wani yake son ka. Wallahi wani abu ne ya daure min kai a nan kasuwar Farm Center da ke Kano. Na je da yar jawala ta da 2,500 ɗita zan sai wannan kwabar ta bayan wayata. iPhone ne wayana. Zan sai roban nan ta baya da ake sawa a waya, sai mutumin sunansa Mustapha K Nasarawa. Mustapha K Nasarawa sunan bawan Allah nan. Sai ga sikirin gadi na di ya faffashe sikirin gadi na jikin wayata. Sai ya ce ki canza sikirin gad din mana naki murgatin da naga ya faffashe. Na ce a'a wallahi ba yanzu zan canza ba, saboda na fi son shi a haka. Da ya gane dai aiki ne, kuɗi ne, ba ni da shi wanda zan canza wannan sikirin gad din. Wallahi bawan Allah ne ya ce a'a murga kawo in sa miki kyauta. Ya sa min sikirin gadi din nan kyauta. Wallahi sai da kwalla ta kusan zubo mini. Na ce ya akai bawan Allah nan ya gane ina cikin halin ni ina cikin halin ba ni da shi, ba ni da kuɗi. Wallahi kawai ya shiga zuciyata ya gani ya canza min sikirin gad din, ya bani kwaban nan, komai da komai ya haɗa min na wayan nan. Ubangiji yanda ka faranta min, Allah ubangiji ya faranta maka. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Allah ya daga kasuwancinka. Allah ubangiji ya raba ka da ma'iya gaba da baya. Allah ya baka abin da kake so. Allah duk wani abu da ya gagare ka ya shige maka duhu ka rasa yadda za ka yi da shi, Allah ubangiji ya buɗe maka shi. Allah ya warware maka matsalolinka yanda ka raba ni da wannan matsalar tawa ta sikirin gad. Waya ta ne mun farfar kwabar waya ta ba ta da kyau, duk ka tattanza min su kyauta. Ba dan uwana bane ba kai, ba komai bane ba kai, amma kawai ka taimake ni ka canza min su. Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Nagode Mustapha K Nasarawa, kewaye Nasarawa a Farm Center yake a nan garin Kano. Nagode. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Wannan farin ciki da ka sani da annashuwar rayuwa, saboda ni yanzu inda a ce ka kyale ni wallahi sai in dade ban san yadda zan yi in hada kudin wannan sikirin gadin na waya ba. Ko wannan kwaban mai tsada dashe shi ya, kun ganta nan dashe shi ya haka bawan Allah nan di har hada ya taimake ni. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Nagode. Da a ce ire-iren ku ne a cikin garin nan, billahi lazi mutane ba za su yi kuka sosai ba. Da a ce ire-iren ku ne ta ko ina kuka kewaye kuke zagaye, da talauci ya yi karanci. Yanzu yanda ka taimake ni, yaushe zan manta da kai Mustapha K Nasarawa. Aba nagode Mustapha. Allah ibar zumunci, ka gashe min da matanka, ka gashe min da 'ya'yanka da 'yan uwanka, ka ce ina musu fatan alkhairi. Kai